kasan da yawan mutane idan ana karanta ayoyi da suke magana akan bin dokokin Allah, wato ayoyin da suke magana akan abi dokokin Allah, ko hadisai da suke magana akan abi dokoki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sai ya dinga ganin kamar wata maslaha ce daban. Wannan ke sa mutane suna jinkirta. Duk waɗannan dokoki da ka gani an samar da su ne don maslahar. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. Duka waɗannan dokoki Allah ba ya saukar da su ne don wani ya wahala ko kuma wani ya shiga halin kakani kayi ko kuma wani ya zama rarrabo ba. Yanzu ba an hana sata ba, an hana kwace ba. Ka zauna ka yi nazari. Idan da Allah ya halatta kwace ya halatta, wadda za su ma kwace sun fi yawa akan wadda kai da ka iya musu kwace. Ashe kaga da aka hana kwace ba an taimake ka. Wadda da su danne ka su kwace kayanka, adadin su ya fi yawa akan wadda kai da ka iya musu kwace. To sai aka hana. To kaga hanawan kai ma akwai amfaninka. To wadda bai gane ba sai ya ɗauka hanin kaman wani tardaki ne. A'a, kai ma an kawo dokar ne don ka zauna lafiya. Don ka zauna lafiya. Allah ya ce, wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir, kuma ba ku da shi koma bayan Allah, min waliyin, wani masoyi, wani majibanci wala nasir ko mataimaki da zai iya taimakan ku. Idan kuka saba ma Allah, kuka kafirce ma Allah, to wa malakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah, min waliyin, na wani waliyi masoyi ko majibancinku, wala nasir, ko wani mataimaki da zai zo ya tsaya a gaban Allah ya ce ba za a azabtar da ku ba. Allah ce ku sani babu. To sai Allah ya ce, والذين كفروا بآيات الله أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah wa liqa'ihi, suke kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun kafirce ma ayoyin Allah, sannan sun kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun ce ƙarya ne, babu wani maganin tashin alƙiyama. Malam, ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwan nan na zalunci da dannal da durmukel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwar. Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayin Allah, jama'a mun fahimta? Kawai a ce in ya tafi kenan, babu wani abu. Aba mana, ai an sha da jama'a. Jama'a mun fahimta? Za a dawo a sake lale, za a sake. Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan ta sha. Ba mana. Ba zai yi. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari ma rayuwar ba. Ai ya kamata hankalinka ya baka illa fiye ne abinda ke faruwa. Wallahi kasan za a sake dawo. Da a dawo. Wani hakkinsa a jihar, hakkin da yake da shi a jihar ya kai mai samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau. To ya rayu a tagayyara a walakanci kuma a ce tasha? Dukiyar da kasar take da shi ya kai ma talakan kasan a ce ya samu ilimi, talakan kasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan kasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan kasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa.
duka bai samu ba kuma ka ce wai ta sha, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Za a sake lale, za a dawo daga farko a sake komai da a sake. Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wani. Balle kai da wani. Amin. Da a sake, za a tashi. Wallahi hankalinka kuma in lafiyayye ne, ko baka san ayan za a tashi ba, ya kamata ka gane za a tashi. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare, da mata da yara duka suka kunna mata wuta, haka suka ƙone a ciki, kuma shi kenan ta sha? In an yi magana su ce su ma an taba su, wayannan su suka taba ku? Wadda kuka kama yanzu kuka karɓi miliyan 5 a hannunsa shine ya taba ku? A musulunci ya halatta wani ya taba ka je ka taba wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da ma ku kashe ɗansa. Kun gani? Wannan doka ne a musulunci. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Saboda haka idan da ɗa Allah ya sauwake zai kashe muku ubanku, babu dama ku je ku samu ubansa ku kashe. Bare in ma an muku laifin wadda suka muku laifin daban, wa'anda kuke kai mahari daban. Jama'a mun fahimta? Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Duka za a je a haɗu a gaban Allah. Sababin mutuwa dai daban-daban, amma dai mutuwan ɗaya ce. Za a je a haɗu a gaban Allah, za a tashi, wallahi da a tashi, wallahi da a tashi, da a tashi. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi, suka kafirce ma haɗuwa da Allah, ula'ika ya isu min rahmati. Allah ce waɗannan su ne masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wadda yake ji ma kansa cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, kaga ai ya sai da aljannarsa. Shi dama ba shi ma da fatar zai samu rahamar Allah. Kaga kuma za a tashi. Ai yana daga cikin tabbas ka gane za a tashi, ka dubi abin da yake faruwa a cikin mafarki. Mutum ne yadda yanzu muke zaune a cikin masallacin nan, inda wani zai koma gefe ya kwanta sai fara mafarki. Gashi yana tafiya, ya je waje kaza, ya haɗu da wani abin tsoro ya biyo shi, yana gudu, kuma haka zai tashi ka ganshi a firgici. Idan kuma ka kalle shi ka ga alaman firgitan a tattare da shi, to wannan baccin wasa ma wani abu ya faru ya bi jikinka, balle baccin gaske. In dai a bacci za ka ga abubuwa na faruwa na firgici, ka tashi kuma ka damu da abun da ya firgita ka a mafarkin, to bari in ka tafi gaba. Wannan ai flashin ne kawai. Kyam za a zaunar da kai. Annabi ya ce wallahi kuna sa mutum aka bari, kafin a watsi a bar makabartan za a zaunar da shi. Za a zaunar da shi. Annabi ya ce wadda suka bisne shi, wadda suka rako shi makabarta aka bisne shi, annabi ya ce yana jin takun tafiyarsu, yana ji za a zaunar da shi. To an fara kenan. An fara kenan.